Allah ya albarkaci Najeriya da kabilu da al'adu daban-daban. A cikin kabilun nan, akwai manoma, akwai makiyaya. A da muna zaman lafiya tsakaninmu, to me ya jawo damuwowin da suke tasowa? Akwai matsaloli da yawa. Yanzu ai Fulani sun samu matsala, akwai matsaloli kala-kala. A da muna zama lafiya, sai ka gan Fulani ya zo kwana gidan sarki. Ni ma mukan je mu yi harka a ruga, mu je mu yi hira, mutane mu ma suna yi musu noma. Amma yanzu ba haka ba, domin rikicin da muka samu kanmu. A rikicin kuma ya kai tsawon shekara kusa 21 years ya yi daɗe. Muna fama kai da kawa. Even this community dama mun fita mun gudu domin rikici. A da za ka ɗauki shanunka ka tafi ko ina lami lafiya ba wani damuwa. Yanzu ma shanun ma in ka ɗauka ka je wani wurin ko a yi masu hari a kashe su ko kai ma a kashe ka samu matsala. Da muna zama tare, muna kwana tare, muna aure tare, muna ci abinci tare. Amma yanzu babu haka, wani abu haka kuma ba. Mu da manoma, kakanni da iyaye ana zaman lafiya tun wa'annan shekaru. Sai mu tambaye kanmu, menene ya faru yanzu? A da babu Fulanin a nan ne? Muna fuskantar matsaloli tsakaninmu da makiyaya saboda rashin isasshen wuri yadda jama'a sun habaka a duniya. So ya zama mana matsala kuma ga rashin taki, ga rashin itatuwa da suke ba mu taki. Ana bin daji ana sassare itatuwa wanda suke taimaka mana da taki. Gonaki sun riga sun mutu. To damuwan Fulani shanu sun rasa wurin zama. Fulani sun rasa wurin zama. Da gidan ma belle sanu. Ba inda za a samu a fake ko a yi noma, a ciyar da iyalai, a shayar da su babu. Makiyayi bayi da fili. Manomi kuma bai zai sayar ma Bafulatani ko makiyayi inda zai zauna belle a ce ya samu ga inda ya zauna har zai yi kiwo. To in za ka yi kiwo za ka da shanun guda nawa za ka ajiye. Ciyar da saniya ɗaya ma aiki ne belle a ce ciyar da 10. Kowane buhu ɗaya na abincin nan muna saye shi 6,000 7,000. To ka gaya in kana da shanu da yawa ba je ka iya ba. Yanzu ba guraren kiwo. Gonaki sun yi yawa. Yau ka bi guri gobe an nome. Kaga sai ka zo mai gona baya so ka bi kai makiyayi baka da gurin bi. Shanu da damina ba su ƙoshi ba. Dazuka duka yanzu nan in banda ɗan duwatsun nan to ba mu da wani wuri kwata-kwata inda dai makiyayi zai je suke babu. Matsalan mu a nan yawan ƙone-ƙonen daji. Bayan an gama shirya amfani, an cire amfani komai an kwashe an dawo da shi. Daga bayan an yi Kirsimas sai ka ji ka duka. An biyan sha wuta an ƙoƙone. Ba kuma abin da za a samu a ciki. A da muka sani, makiyaya in bazara yi sai su kokoma su yi gabas. A birnin manoma, in dai ana magana nan, a birnin manoma, in an gama girbi duka sai makiyaya su zo su zazzauna. Har su zo suna taki waɗansu gonaki don manoma su sami taki su mora. Amma yanzu babu saboda mun ga kamar makiyaya suna ta zuwa kowane lokaci ba su da lokacin warewa kamar yadda da muke. Mun shuka iri za mu yi shurbe har mu zo ga abinan sai shanu su ci. Sai a destroy nashi duka sai zama asara. Mutane sun samu su yi noma su yi huda su yi komai amma a karshe ba su yi komai ba.
sun zo gida ba abinci. Da suna zama lafiya, har ma manoma ne suna neman makiyaya ku zo kusa da mu zauna su yi taki, mai noma shi ma yi noma kusa da wajen gonar shi, babu matsala. Makiyayi ma ba sai ya kare wannan domin shi ne zai amfani kalmomin nan. Idan ya cire hatsi sai makiyayi ya zo ya shiga ya ci kalmomin, amma yanzu ya zama illa ne. Ruwa ya zo za a fafare mu ne kawai nan, yara su tafi da dabbobi su bar mu nan. Baka da halin abin da za ka yi, wahala ne zai maka yawa da yara. Yanzu wurin da nake gani ga ka, a sai za a baka kuɗi ka hau masin ka je wurin, ba za ka iya. A yanzu haka inda nake, saboda na je na ɗan fake ne gudun taɓa gonakin jama'a, ko da daddare ko kuma da rana. Haihuwa na yara sun yi yawa, so dole gonaki suna matsuwa, shi yasa ana noma a rasa yaya za a yi, ana tuttura su Fulani suna tafiya. To makiyaya ya za su yi? Ina so don Allah a duba waɗannan lamura. In dai har za a nomi wuraren nan, kai, to mu dai ɗan ƙasa tukuna ma ina za mu je. Kamar ni yanzu ni nan aka haife ni, ban san wani wuri kwata-kwata. Iyayenmu dai a tarihin da suke ba mu su ba inda suka sani sai nan. Don nan aka haife su, aka haife iyayensu su ma. Su manoma suna ga kasa kamar ta zama nasu ne. Mun gaje daga waje iyayenmu gonaki noman gona. Kasa jinin Allah ne. Mu ne muna da mallakar kasa, because kasa mu da Allah ya albarkace mu da shi. Sai ina zaune nan ga kadada nan ga tudu inda na gani na duba na ga nan zai ise ni in zauna in shekara ko ma in yi rani dai da ruwa wuri. To wani zai zo kowa misali na cikin garin nan zai iya to nan fa gona na ne. Ina so ka tashi zan yi noman wurin. To kaga nan ya nuna kasa dai na shi ne, ni kuma ban da kasa. A lokacin da ana zaman lafiya, kowane bafulatanin da yana nan ɗan ƙasa ne. Tun da rikici ya zo a shekara 2001, bafulatanin da yana wannan wuri an kima a amsa mashi cewa shi ɗan nan ne. Balle ma a bashi takarda izinin shaida nuna cewa shi ɗan ƙasa ne. Makiyayin nan bayi da ƙasa, bayi da takardan cewa shi ɗan ƙasa ne. To ina zai koma? Ya kamata gwamnati ya duba mu ma Fulani, ya son da cewa mu ma fa 'yan ƙasa ne. Makiyayi shi ma a kiwon nan ya dogara da shi, kamar yadda su ma manoma suka dogara da gonakin nasu. Manomi yana ganin shanu kaman dabba ne kawai da ake kiwo, ko nama, ko kuɗi. Amma bafulatani yana gan shanu rayuwansa ne. Farin cikin makiyayi ya ga dabbobinsa sun ci, sun koshi, suna kwance lami lafiya. Yanka ji daɗi. Amfanin kiwo yana nan. Shi kiwo gado ne. Tun kakanni da iyaye mun tarar ana yi. Mu yanzu mu sarrafa abun kamar a yaki na addini. Wai da muka ce addini domin gaskiya mun kasa gane abu. Ba kai addini ba ne, a kai kasa ne. In an ce maka wannan rikicin makiyaye da manomi ta addini ne, ba addini ba ne. Sai dai kawai ta shigan sai a zo a juye ta, sai a mai da ita ta addini don a fasa ta, don a yada ta. In an ce maka yau addinai suna fada, to kowa kokari sai ka ga ya yi kokari ya kare addininsa, amma asalin rikicin makiyaya da manoma ba rikicin addini ba ne. Wannan dai fada ne kawai irin na kabilanci.
duka abun da ya jawo wannan kungiyoyi na 'yan ta'adda rashin abun yi ne, fatara ne ya yi yawa. So kowa na neman abin yi, idan ko ya rasa abin yi zai nemi hanyar da zai je ya cuci wani ko ya zalunci wani domin ya biya bukatan kanshi. A gefen makiyayen, a gefen manoman, duk wani mai tadda zaune saye dan shaye-shaye ne. Wani sai ya ji ya yi shaye-shayen shi, to gaba ɗaya sai ya zo jika maku aiki. Don mu yau idan kaga an samu wata ko an kashe dabba saniya, to idan ka yi bincike ka samu dan shaye-shaye ne. Yara ma yanzu suna mutuwa ma tun lokacin su bai kai ba, domin suna sha wayansu kai da ba su da kyau ba, domin a lokacin crisis din wayansu je sun koya hali daga wajen wayansu mutane daga waje, abinda yanzu ya sa za a yi magana yara ma ba su ji. Bota mu manoma da makiyaya. Babu mahaifin da zai haifi yaro ya ce to tarbiyyar da zan baka ka je ka tare hanya wuri kaza, ka sata ma wani, ka daki wani, ka zagi wani. Babu mahaifin da zai so ya bai ɗanci wannan tarbiyya. To kaga ko a rashin jin nan shine yake zawo wannan abubuwa. If you see the record of kidnappers in Plateau State, it's terrible. Wow! Kai. Abin bai dadi ba. Ba dadi. Ya shafi na kusa da ni. Mun talauce. Mun shiga muna neman nan da can, ana sayar da gona, ana sayar da hatsi, ana sayar da dukiya domin a zo ya fanshi wannan mutumin. Muna gani makiyaya ne ke cin zarafinmu a cikin dukan kome. Fulani sai su je su attacking na yaranmu ko mu ma haka. Shi yasa aka ce mana wato tun daga gun haka mu rika yin kusa da gida to avoid irin waɗannan abubuwa. Yet ma muna yin a gidan amma shanakin ba su bar mu ba. Suna zuwa su ce a bayan gida. Ko da dare muna kunce sai shanu su zo bayan gida da dare su ci mana kayan. Manoman wani lokaci idan sun tarar da shanaken sai su kwashe su, ko kuma sun samu yaran kiwo sai su kakkashe su. To ganin hakan waɗansu makiyayin su ma in sun samu irin hakan sai su sha sanu a gonaki sai su ci gonaki, sai ya zama su ma kaman sun rama kenan. Tun iyayenmu barna baya haddasa rikici a yadda muka sani. Idan sausayi ta zo shanu suka yi barna, dama shugabanni ne ake nema. Idan aka nema shugabanni, a nema tsarakuna ko mai angobi, so wani shanu fa sun barnata gona abu kaza, gona wani abu kaza, to ya za a yi ba, sai a je a duba, sai a biya shi hakkin shi. Mu dai abin da muka sani kenan. Barnan shanu dama baya kawo rikici. Yanzu ne idan shanu suka yi barna sai ka ji a yi rikici, a yi kashe-kashe. Da muna noma enough. So da crisis ya zo ya shiga. To da crisis ya zo ya shiga kuma ba mu noma kamar da kuma ba. Just muna noma bayan gida ne kawai. Baka yi saka shiga jeji ka yi noma ba. Ya kamata gona a yi ta sai a canja. To amma mu gonakin sun kai kusan shekara na muna yi yanzu. Ko kai yi shi ba amfani. Maslolin ɗaya akan yanda ba su bar mu je mu yi gona a can da nesa ba. Domin gonar nesa din akwai taki fiye da na gida. Na biyun kuma ba su, idan za ka fita ka je gonan, make sure kun je a group. Ba za ka yi ka je kai kaɗai ba. In ka je kai kaɗai abun ba kyau. Ba za a bar ka ba sai a biya kashe ka can. Don an sha karkashe mana mutanen mu da yawa can. Ba mu iya zuwa kiwo inda da muke zuwa, saboda yake garin ba zaman lafiya. Idan mun tashi mun je kiwo wani wurin, ko shanu su je a kwashe su, ko shanu su je a kashe su, ko kuma su gudu su sere yaran a kashe su a jeji. Kaga irin wannan abubuwan shi ke kawo mana damuwa, wanda mu ba za mu iya zuwa kiwo da nisa ba. Dole mu dinga tare dabbobinmu a cikin gidaje haka. Kana tafiya kan hanya zaka je kasuwa, mun yi wani lokaci barka da. Dama muna zuwa wurare barkitai ba matsala.
yanzu kuma ba ko ina kake shiga kai kaɗai ba, ba ko ina za ka je ka dawo ba. Da shi ne matsalan da muke fuskantar shi ke da muna zuwa makeran nan a kafa, mu je kasuwa mu dawo a kafa. To yanzu kuma wannan babu, ni dai da buwa ma da kasuwar makera na rabu da shi tun yaushe ma ban sani ba. Sai dai su yi takin a hanya kawai idan za mu wuce, ko kuwa su yi harbi idan mutum yana mashin haka sai su harbe shi su kwashe mashin ɗin. Ni yaro haifuwa na firstborn na shi ma an kai shi ka hanya wannan yaki. Na biyunsa kanina ya je gonan shinkafa kawai an kai shi a cikin rafi. Shi babana an kashe shi a lokacin rikicin nan. Gawansa ma ba mu iya mun gani ba har yau har gobe. Akwai kannansa wanda aka kashe tare da ‘ya'yansu. Gawakinsu har yau har gobe ba mu gani ba. Gidaje an kokkona, dabbobi an kakkashe, an kwace wa'yansu an tafi da su. Har yau har gobe ba a gansu ba. Babu kuma wanda za a mashi kuka ya kawo taimako. An kashe mana mutane mu da yawa cikin gidanmu. A cikin gidanmu mun rasa wajen mutum 8 wanda wannan crisis din ya shafe su. Mutum bai san hawa bai san sauka ba sai a kashe shi haka kamar dabba. An zo an attack a gidana sai wani mutum ya tashi wai bari ya je ya gani ko an kashe ni, da ya fita sai shine kuma an kashe shi. Ni dai gaskiya wannan rikicin ba zan ce wai ga abin da ya tada rikicin nan ba. Muna gidaje sai muka ga gidaje a can ana ta kone-kone. Ban san hawa ba mu san sauka ba. Yara suna ta ihu, mama ki ga wuta ga da Tina tana ta can haye haka. Gidansu tana can gidansu mama wane ana cin wuta mama. Ina cin wuta na tattara su da gudu na dan ɗiba ruwan kunu a dan buta. Muka yi haka da yara suna tun fara ihu na ce ku yi shiru yau ba ranar ihu ba ne. A lokacin ma kowa ya rasa yadda zai sa kai. Daga baya ma muka bar gidajen nan duka an kokkone wayannan gidajen. Muka tashi daga nan muka koma can dawo nan. An ce ai an fara zaman lafiya a dawo nan ɗin. To da muka dawo ɗin kamar abu ya saya aka sake mai da abu aka shafe kokkone gidajen da aka yi jin kansu. Ba san ko meye ba. Kuma sai daga ba kuma sai su hukuma da su amokaɗin nan suna bin gidaje sun kashe mana mutane a nan sun kai nawa ba mu kirga ba. Zaka karisa inda za ka shiga. Karika inda za ka shiga. Wani lokaci ni da yara na ban san inda suke ba su san inda nake ba. Har da muka yi kwanan mu 2 ba wanda ya san inda yake. Dan yarinya na ma haka ina goyon yaro na wani dan auta na sati 2. Dan karaman yarinya yan yaya ban san inda take sai da muka yi kwana 2. Ashe tana wajen hannun antina ban sani ba sun yi ta can. Ina da jego sati 2 a lokacin. Ka tashi muka je muka same su a can ne. Yara yiwa kaman zai kashe su ni ciki na nan sai da ya koma baya haka. To Allah ya kaddara kuma abubuwa ya dana ana ta magana yana dan sayawa har yau dai amma ba a samu kaman da ba. Ko to ba sani ba gwamnatin yana jin mu ne. Yayan mu can a Ilori aka zo aka fafare su a Ruga. To ga aifuwan cirkuwanta ta zo ta aifu a cikin kamar wani ganye haka suna gudu. To ba a samu reja ma na yanka sibi. Allah ba a yanka sibi. Suna nan suna cikin kogo. Sun kwana gudu sun ini gudu. Ai ya sai to yanzu ya zamu ga yiwa ba sabulu ba kaya ga yaro ana rike da shi haka ana gudu jinjiri haka. Ai ya sai to bari ya je ya leƙa wuri. Guri ya kwanta lafiya zai yi sifene. To ya zo ya leƙa sago ya yi sifene ya sai kilif ya sai sabulai ya sai masu abinci. To zai tafi kenan. To Allah ya kawo da za su kashe shi. An kashe shi a wuri. To shine kenan da yamma haka yayana yana rike da wayan shi. Ya laluba ya gaya mishi ina ba waya zai yi rinji ne kawai bai ya amsa waya sai anya wannan mutumin lafiya.
to da yamma gashi an buga waya an ce to su fa ga sunan suna cikin jeji yara suna kukan yunwa an kasa babansu. Wannan abu da tana tasowa tsakanin makiyaya da manoma babban ciwo ne ga kasa, babban ciwo ne ga gari. Nan a cewa ne, can a cewa ne, wannan ana ce kaza, to abun ba a jin daɗi da haka. Duk wanda ya ji daji akwai tashin hankali, ana kishe-kishe, ana rashin abinci, ana kona wa mutane abinci. To a gaskiya wata rana za a wayi gari kasanmu za ta burme. Kabila ɗaya fa ba zai zauna a wuri a ci riba ba. Dole ne a yi hakuri da juna, idan ma dama wani abu ya faru to a yi sulhu a zauna lafiya don a samu a ci gaba. Makiyayi da manomi maƙwabtaka ne. To dole Allah ya riga ya haɗa mu kuma ya san dalilin da ya sa ya haɗa. Makiyayi kai za ka yi taki, manomi kai za ka yi noma, dukanku za ku haɗu ku yi yaya, za ku ci. To idan an dube wannan, kai manomi kana son nama za ka ci, kai makiyayi kana son hatsi za ka ci. To ashe in an duba dukanku dole ne ku zama kamar hannun hagu ya wanke na dama ya wanke na hagu. Shi ne shawarin zaman lafiya ya kama dole. To jama'a, mun ji matsalolin da muke fuskanta sun shafi makiyaya sun kuma shafi manoma. Dukkanmu dole mu duba hanyoyin da za mu gyara damuwoyin. Wasu hanyoyi za mu bi don mu zauna tare lafiya kamar da? To za mu ci gaba da tattaunawa a cikin bidiyo na biyu don mu duba hanyoyin gyara. In akwai shawari sai a rubuta ta wannan imel. Allah ya taimake mu. Wotong bang bang komo te komo jo. Wote komo ya. Na me kono mo wotong bang bang komo te komo jo. Wote komo ya. Na te kono mo wotong bang bang komo te komo jo. Wote komo ya. Na kono mo wotong bang bang komo te komo jo. Wote komo ya. Na te dari ya te kono mo wote komo. Wote komo ya. Na me kono mo del swape wo wote komo. Wote komo ya. Na me kono mo del swape wo wote komo. Wote komo ne des foromo mo mat mo afolo wote komo wote komo ne me ludang me atele wote komo wote komo peche sode wote komo wote komo pengo bamjo wote komo ne je dari yak mat foromo wote komo des mat foromo del swape wote komo ne des foromo mo mej mo afolo wote komo ne me ludang me atele wote komo ne cherang taren klong monde wote komo peche sode wote komo pengo bamjo wote komo